kuskure da gyara. Ɗorayi Voice of Wisdom. Wani lokaci rayuwa tana koya mana darasi ta hanyoyi masu ciwo. Muna yin kuskure, sannan zuciya tana rikici wajen neman gyarawa. Amma a cikin wannan gaggawa muna mantawa da hikima. Muna son mu gyara abin da ya ɓaci, amma saboda rashin natsuwa gyaranmu yakan zama sabon kuskure mafi muni fiye da na farko. Uba yana zagin ɗansa cikin fushi, yana ganin yana koya masa hankali, amma a zahiri yana karya masa zuciya ne. Aboki yana yin ƙarya don kare wani, amma ƙaryan nan ita ce take rusa amincin da yake so ya kiyaye. Wani lokaci hanyar da muke bi don gyara kuskure ita ce ke ƙara lalata komai. Hikima ba ta cikin gaggawa, tana cikin natsuwa, tunani da tawali'u. Don haka kafin ka yi gyara ka tsaya, ka yi tunani, ka tambayi kanka, shin ina gyara ne ko ina ƙara lalatawa? A gaskiya gyara na gaskiya baya farawa da aiki, yana farawa da fahimta. Wannan shine Ɗorayi Voice of Wisdom, yana yaɗa hikima ta hanyar murya.